Ministan Abuja Wike ya aminta a biya malamai haƙƙoƙinsu nan take domin su janye yajin aiki. Al'ummar Bada Kwatas da ke Sokoto sun buƙaci gwamnatin jihar da ta kammala aikin asibitin unguwar da aka gina shekaru 15 amma ko allura ba a taɓa sa mata ba. To wannan asibitin tun lokacin da an ka gina ta an ka kammale ta ta zan asibiti ana iya shigo a yi aiki cikin ta lahiya lau. To tun sannan ba a taɓa buɗa ta da sunan za a shigo a ci gaba da aiki akan zamanta na asibiti ba har zuwa yanzu da muka maganan nan. Kasashen Sudan ta Kudu da Ethiopia na kokarin kulla hadaka ta diplomasiya don inganta hudatayya a tsakanin su. Sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS kuke saurare a manhajar Facebook, YouTube, Instagram da ma TikTok daga nan tarayyar Najeriya. Kuna kuma sauraron shirye-shiryenmu daga ko'ina a faɗin duniya ta manhajar Zino FM Radio. Haka zalika wannan shirin na zuwa maku daga nan gidan rediyo na gari da ke birnin Kebbi akan mita 88.7 a zangon FM. Sai Bayawura FM da ke Yawuri a mita 96.3 da Caliphate Radio na gari FM da ke Sokoto birnin Shehu a mita 91.9. A jamhuriyar Nijar kuwa kuna sauraron shirin a tashoshin Rahama FM akan mita 89.1 a gundumar Arlit da ke jihar Agadas da kuma mita 90.5 a birnin Tawa da kewaye, sai Niya FM a mita 97.5 a birnin Kwanni. Jama'a assalamu alaikum, Hafsat Iliyasu Dambo ce ke muku barka da warhaka. Barka da kasancewa da mu a wannan shirin wanda muke kawo muku labarai da rahotanni daga nan Najeriya da Nijar da sauran kasashen duniya. Sai ku gyara zama domin jin labarin duniya tare da Mabaruka Sanusi Ladan daga ofishinmu na Sokoto. Jama'a ga cikakkun labarin duniyar. Bankin Najeriya wato CBN ya kawo sauye-sauye inda ya ƙara kuɗin mallakar katin ATM daga Naira 1,000 zuwa Naira 1,500. Bugu da ƙari, bankin ya bayyana cewa ya soke tsarin karɓar kuɗin kula da katin ATM na wata-wata da ake cire Naira 50 daga asusun abokan hulɗa. CBN ya jaddada cewa sabon tsarin zai sauya yadda ake cire kuɗin mu'amala da POS, inda aka ɗaura nauyin kuɗin kan 'yan kasuwa. Bankin CBN ya ƙara kuɗin katin ATM a ƙarƙashin sabon tsarin. Duk wanda zai mallaki sabon katin ATM ko mai gurbin tsoho zai biya 1,500 maimakon 1,000 da ake biya a baya. Hakan ya nuna cewa CBN ya ƙara kuɗin da kashi 50 cikin 100. Duk da yanda 'yan Najeriya ke kuka kan tsadar rayuwa da wahalar tattalin arziki, sai dai bankin ya ce akwai tsarin da za a bar abokin mu'amala da yarjejeniyar da ya yi a tsakaninsa da bankinsa. Haka kuma katunan da ake amfani da su ta yanar gizo za su kasance kyauta. Sabon tsarin ya tanadi cewa ba za a cire ko sisi a asusun kwastoma ba a duk wata mu'amala da aka yi da katin ATM a wajen 'yan kasuwa. Maimakon haka, bankin ya ce 'yan kasuwa ne za su rika biyan kuɗin hidimar da aka yi da ake kira MSC a tsarin bankuna a Najeriya. An ƙayyade kuɗin da za a rika cirewa da kaso 0.5 cikin 100 na kowace mu'amala, kuma zai kasance na bai ɗaya ba tare da la'akari da irin hanyar biyan kuɗin da aka yi amfani da ita ba. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya bayyana rashin jin daɗinsa kan kalaman shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu dangane da matsalar man fetur da ta jawo zanga-zanga a ƙasarsa. Rahotanni sun nuna cewa shugaba Tinubu ya yi amfani da Kenya a matsayin misali yayin wata ziyara da ya kai a jihar Bayelsa, inda ya yi tsokaci kan yadda ƙasar ta fuskanci matsalolin tattalin arzikin da suka haddasa zanga-zanga. Sai dai a martanin da ya mayar, shugaba Ruto ya bayyana cewa abin takaici ne yadda ake amfani da ƙasarsa a irin wannan yanayi. Yana mai cewa Kenya na da suna a duniya wajen fannin ilimi da kuma ƙwarewa a harshen Turanci. Ruto ya ƙara da cewa saɓanin yadda ake kallon Kenya, akwai wasu lokuta da ake buƙatar mai fassara idan ɗan Najeriya yana magana da Turanci. Wani batu da ya jawo cece-kuce a tsakanin al'umma.
Wannan muhawara na nuni da yadda kalaman shugabanni kan iya haifar da takaddama a tsakanin ƙasashe, musamman a lokutan da ake fuskantar matsalolin tattalin arziki. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga kafar yada labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yada labarai a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Rahotanni sun nuna cewa gwamnatin tarayya ta ƙara shirin rancen shekarar 2026 da sama da naira tiriliyan 11, inda jimillar rancen da ake shirin karɓa ya kai naira tiriliyan 29. Haka kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nemi amincewar majalisar dattawa kan wani sabon rance na dala miliyan 516 domin aikin babban hanyar Sokoto Badagry. Sanusi ya jaddada buƙatar inganta tsarin kula da kuɗaɗen gwamnati domin tabbatar da cewa matakan da aka ɗauka suna haifar da amfani ga tattalin arzikin ƙasa. Ƙarshen labarin duniyar kenan. An gaida Mabaruka Sanusi Ladan da ta karanto mana labaran duniyar. Yanzu kuma sai rahotanni. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayar da umarnin a biya dukkan alawus da sauran haƙƙoƙin malaman da ke yajin aiki kai tsaye domin kawo ƙarshen matsalar. Rahotanni sun nuna cewa wannan mataki na zuwa ne a ƙoƙarin gwamnatin babban birnin tarayya Abuja na warware takaddamar da ta janyo tsaikon harkokin karatu a makarantu da dama a birnin. Minista Wike ya jaddada ƙudurin gwamnatin Tinubu na tabbatar da jin daɗin malamai tare da samar da yanayi mai kyau ga ilimi a Najeriya. Ko meye illar wannan turka-turka akan ilimin Najeriya? Farfesa Nuruddin Al-Mustapha ƙwararre ne akan harkokin ilimi a Najeriya. Ai dama wannan abun da ake ta gaya wa mahukunta ne cewa ba daidai bane ko bai kamata ba a ce idan ma'aikaci ko ma malami wanda shi yana kula da harka ta ba da ilimi dare da rana a ce sai ya kai ya janye aiki ne sannan a bashi hakkin shi. Wannan ba abun ma illa, yana da illa sosai kwarai dangane da ilimi. Wata illan ma yan aka riga aka same ta sai dai kawai roki Allah, amma gyaran ta shekara da shekaru ne. Tunda yanzu wanda yake karatu aka zo kan duk yadda aka dawo aka sake mai karatun nan ya yi misin wani shekaru, ya yi misin wani abu. Wani malami ma kila wanda ya kamata shi ɗauki wani ilimin kila ya bar aikin ko wani ya rasu ko wani, ka gane. To wannan ba karamar illa ba ce, kuma gwamnati ya kamata ta duba tunda dai karshe duk da an kai turka-turka ga sai an dawo an bada abin. To idan aka ga haƙƙin nan, wanda kuma wani haƙƙin nan mai yawa ko an ga rubuce suke an san su, amma sai a yi ƙememe kawai a cewa a basuwa don wata biyan wata bukata, kuma daga ƙarshe bayan ta lalace sannan a zo a biya. Wannan gaskiya wannan ba karamar illa yake da shi ba ga a ilmance, ga kuma yanda su ilimin da ɗalibai suke samu, da kuma shi ilimin karan kan shi da ƙasa ko jiha ko makamancin haka. Prof, akwai magana da ta shafi karancin kayan aiki. A yanzu an ka ce Najeriya ta mai da hankali akan abin da ya shafi ilimi. Da me ya kamata a mayar ma hankali? A to shi dai yanzu ana maganin kamar ilimi yanzu na primary, na secondary, basic education kenan. Ai dukkan mu mun sani, na dai kai ka san ba kayan aiki, babu kayan aiki, sannan malamai ma yan aka zo wurin ɗauka sai a sa siyasa, wanda ake ɗauka wasu ba ma malamai bane. So gwamnati dole ta mai da hankali cewa idan za a ɗauki malamai kamar yadda ka faɗi ƙwararru wanda suka karanci suka yadda ce sai karanta su a wannan bangarorin yanzu su aka ɗauka ba wasu aka ɗauka ba. Sannan kayan aikin nan kowa ya san su, ba da baki ake karanta su ba da akwai kayan aiki, akwai ajujuwa su kansu ba a yi ta gine-gine ba, domin yanzu abin da gwamnati kawai take sai dai a zo ana ta gine-gine ana zuwa ana kaddama su, amma in ka shiga cikin babu kuɗi. So wannan kaga haka wani, amma akwai abubuwan da ba a gani kuma, domin so dole sai an bai da hankali wuraren su, takardun ne alli ne yan alli, wurin da ake amfani da maka, wurin da ake amfani. Sannan babban abu shine shi wannan malamin wanda yake karanta suwa ya zaman ta ko cewa an bashi haƙƙin shi, yana ci yana koshi. Don ba ka shi yasa ake cewa kwararri sai a je a ɗauko inda su albashin bai dame su ba ko nawa ne, domin ba wannan harka a gaban su ba, iyaka nawa za su sa aljihu. To dole sai gwamnati ta mai da hankali wajen wa'annan abubuwan, dole sai an mai da hankali wajen kayan aiki, wanda kayan aikin nan sun shahi abubuwa da dama da sun ka shahi kitchen, karanta suwa,
sun shahi abubuwan da ɗalibai da kujerun zama da wurin da zai zama da kuma security makarantun ne. Sai ka je makarantun ne mu ana gama aiki in ka haita an kwano ya iska ya ɗauke an zo an sace an kwashe duk waɗanda in ka je makarantun ne wanda ake wa public school duk za ka ga irin wannan abubuwa. Ganin cewa an samu biyan bukata a Abuja bayan doguwar turjiya, me ya kamata a ce sauran jihohi sun yi waɗanda ke fuskantar irin matsalar da malaman Abuja suke fuskanta? A bisa ga tsakanin da Allah kamata ya su bi sahu kawai, don dai shine wannan abun shine illar rarraba harkar ilimi a ce wannan jiha ko local government ko ya kamata ilimi lokaci ya zama bai daya. Idan an ka samu wani ci gaba zan ya shafi kowa a zo a samu a ci gaba ba sai an zo a da, amma dai kamar yadda kacin baya ya kamata jihohi su bi sahu wannan abin da tunda an san shi ba abu ne wanda a koyi ba abu ne wanda ya shi Abuja ɗaya ba, wallahi ko ina ka je in dai ilimi ne na ƙananan makarantun ne har na gaba ga makarantun ne akwai haƙoƙa wanda ake taushewa wanda ba a biya, kuma gwamnati ya kamata ta mai da hankali ba sai abu ya taru ba ya zama gwamnati ita kanta ba ta iya ɗaukar wannan abin. Farfesa Nuruddin Al-Mustapha kenan, ƙwararre akan harkokin ilimi a Najeriya. Al'ummar Bado Quarters da ke Sokoto sun buƙaci Gwamna Ahmad Aliyu ya taimaka wajen kammala aikin asibitin clinic ta gidaje 500 na Bado Housing Estate wanda ke ƙarƙashin hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jihar. Sun bayyana cewa an gina asibitin tun zamanin Gwamna Aliyu Wamako lokacin yana gwamna, amma tun kafa ta sama da shekaru 15 ba a taɓa sa mata ko allura ba. A cewar su halin da ake ciki ya kai ga ana ƙoƙarin mayar da wurin wajen zubar da shara. Ga Alhaji Abubakar Bello Yabo, ɗaya daga mazauna yankin Badan. Tun lokacin da aka gabatar da wa'anga gidajen babu wani ma'aikaci da ya shigo nan da suna aiki. Mun yi bida a turo muna mun je hawa mako domin an nuna mana cewa local government ta Wamako ita adda nauyin ɗaukan kawo ma'aikata nan. Mun rubuta mun bi abin ya ci tura. Nan ne yanga kuma cikin garin. Mun je mun ga commissioner na health an tura mu ga SA na agency. Can ma ga wannan lokacin mun gane shi, amma kuma duk dai alƙawalla na waɗanda ba a cikawa, musamman daraktoci na agency sun taho nan gaba ɗaya don su ganin ma idan su sun zo sun diba sun gani sun ce za su sa a yi estimate na gyara da mi to mu dai an ka ce sai an biɗe mu shikenan ba wanda ko mu biɗan mu har yanzu. To wannan asibitin tun lokacin da an ka gina ta an ka kammale ta ta zan asibiti ana iya shigowa a yi aiki cikin ta lahiya lau, to tun sannan ba a taɓa buɗa ta da sunan za a shigo a ci gaba da aiki akan zamanta na asibiti ba har zuwa yanzu da muka maganan nan. To ta kai duk abin da a shekarar abin ga alu da ya gina wurin ga shi a shekarar wannan wurin. Dan tare an ka gina su da kwatas ɗin ga gaba ɗaya. To muna kira ga wannan gwamnatin mai ci yanzu da yake mun ga tana ayyuka masu dama masu amfanin jama'a. To muna kira ga gwamnati ta zo ta gyara mana wurin nan, wannan wurin a ci gaba da aiki da shi, mutane na shan magani. Misali akwai koda dai paracetamol kaka zuwa yaro in bai da lahiya a shigo da shi a yi mai allura a bashi paracetamol ya sha, an san cewa akwai an yi wani abu saboda duba da nisan mu da zuwa cikin gari. Saboda haka wannan dan gwamnati ta yi mana haka to ta kyauta mana, kuma nan muna fatan za ta shigo ta taho ta gyara mana. Alhaji Abubakar Bello Yabo kenan. Wannan buƙatar na zuwa kwanaki kaɗan bayan da gwamnatin Sokoto ta sanar da bayar da kwangilar gyaran asibitoci sama da 200. To har yanzu batun lafiyar ne amma a Isra'ila. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa yana cikin ƙoshin lafiya kuma ya warke gaba ɗaya daga cutar daji bayan samun nasarar jinya. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da yaƙi tsakanin Isra'ila da Amurka da Iran yake cika watanni 2. Jabir Abdullahi na da cikon rahoton. A wata sanarwa da ofishin Firaministan ya fitar a ranar Juma'a 24 ga watan Afrilu, rahotannin likitoci ya tabbatar da cewa an gano cutar tun matakin farko, lamarin da ya ba da damar fara magani cikin gaggawa da samun nasara. Rahotanni ya ƙara da cewa bayan gwaje-gwaje da bincike na ƙarshe babu wata alamar cutar daji a jikinsa, kuma lafiyarsa na cikin kyakkyawan yanayi. Benjamin Netanyahu ya bayyana farin ciki kan sakamakon jinyar, yana mai cewa yanzu yana cikin ƙoshin lafiya, zai ci gaba da gudanar da ayyukansa na shugabanci ba tare da wata matsala ba. Wannan nasarar na zuwa ne a daidai lokacin da ake fama da tashin hankali a yankunan gabas ta tsakiya,
ciki har da rikicin da ke tsakanin Isra'ila da ƙasar Iran da rikicin tsakanin Isra'ila da Hamas, rikicin da ke ƙara janyo hankalin duniya. Dawowar cikakkiyar lafiyar Firayim Ministan na iya ƙara masa ƙarfi wajen tafiyar da al'amuran ƙasa da kuma magance ƙalubalen tsaro da ke gaban gwamnatinsa. Rahotanni sun nuna cewa jami'an gwamnatin da magoya baya sun yi maraba da wannan labari, suna mai bayyana fatan alheri ga ci gaba da tafiyar jagoran. Sai dai an daɗe ana yada labarai masu nuna cewa hare-haren Iran sun hallaka Netanyahu, labaran da aka kasa tabbatar da su. Sai gashi a wannan sanarwar ta tabbatar da jinyarsa da samun sauki. Jabir Abdullah Abubakar, ATS Hausa. To waɗannan labarai da rahotanni na zuwa muku ne daga shafin Facebook na ATS Hausa da Rahama FM da ke birnin Tawa da Arlit na Jamhuriyar Nijar, sai na Gari FM da Bayawura FM da ke jihar Kebbin, Najeriya, da Caliphate Radio na Gari FM da ke Sokoto. Ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da X da TikTok, Instagram da ma YouTube duk a ATS Hausa. Shugaban ƙasa Salva Kiir ya bar birnin Juba na Sudan ta Kudu da safiyar Juma'a 24 ga watan Afrilun 2026 zuwa Addis Ababa na Ethiopia domin ganawa da Prime Minister Habasha Abiy Ahmed. Rahotanni sun ce ziyarar na da manufar ci gaba da tattaunawar diplomasiya tsakanin kasar Sudan ta Kudu da Ethiopia, inda shugabannin biyu ke kokarin karfafa dangantaka da bunƙasa haɗin gwiwa a fannoni daban-daban. Ana sa ran ganawar za ta mayar da hankali kan batutuwan tsaro, tattalin arziki da kuma hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Wannan mataki na nuna ƙudurin shugaba Kiir da Prime Minister Abiy da ke jagorantar ƙasashen biyu wajen zurfafa alaƙa da inganta haɗin kai a yankin gabashin Afirka. Wata ƙididdiga da aka wallafa a shafin Global Economy ya nuna cewa tsakanin shekarar 2024 da 2025, kaso 8.9 na adadin matasan nahiyar Afirka na zaune ne ba aikin yi, lamarin da wasu ke ganin cewa hakan ya taimaka ga bunƙasar matsalolin tsaro da nahiyar ta Afirka ke fama da ita. A cikin wannan rahoto na musamman, wakiliyar ATS Hausa ta yi nazari akan kuɗaɗen da ƙasashen Afirka ke hasara a duk shekara da sunan shigowa da madara daga ƙasashen waje. Madarar da ake ganin da za a inganta harkokin kiwo a Afirka, to da an rage adadin matasa marasa aikin yi a ƙasashe irin su Najeriya da Afirka ta Kudu da Namibia da Angola, ƙasashen da suke sahun gaba wajen yawan matasa marasa aikin yi a Afirka. Ga rahoto na musamman tare da Mabaruka Sanusi Ladan daga Sokoton, Najeriya. Nahiyar Afirka nahiya ce da ƙididdigar baya-bayan nan ta nuna yawan al'ummar ta ya haura mutum biliyan 1 da miliyan 500, amma kaso 8/9 na zaune ba sa da aikin yi, duk da ɗimbin arzikin da nahiyar take da shi a fannin noma, kiwo da kuma ma'adanai. A fannin kiwo kaɗai, ƙididdiga ta nuna cewa nahiyar Afirka ke da kaso 10 cikin 100 na shanun da ke da akwai a faɗin duniya. Sai dai duk da yawan waɗannan shanun, kaso 3 kaɗai ne nahiyar ke iya bayarwa na adadin madarar da ake sha a faɗin duniya. Lamarin da ya ƙara durmuya miliyoyin matasa da makiyaya da manoma cikin talauci, har ya sa wasu ke yi wa nahiyar kirari da Afirka ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Malam Umar Magaji Umar mai sharhi ne akan siyasa da harkokin tattalin arzikin duniya. Abin mamaki ne ƙididdiga da aka yi, an tabbatar da cewa Afirka tana samar da ƙasa da kashi 5 na adadin nonon da ake samarwa a duniya. Yankin da yake da shanu fiye da miliyan 400, amma yana samar da ƙasa da kashi da cikin 10 na adadin nonon da ake samarwa a duniya. Wannan gaskiya ba a ƙaramin naƙasu ba ne. Najeriya ita ce ƙasa Afirka ta fi kowace yawan shanu, suke da 22 zuwa 25 da adadin shanun da suke Afirka. Misira take da miliyan 5 zuwa 6, sai kasar Rwanda miliyan 1.500, sai kasar South Sudan wato Sudan ta Kudu wacce ke da adadin shanu wani miliyan 13, sai kasar Afirka ta Kudu take da adadin shanu miliyan 13 zuwa miliyan 14. Yawan shanu da filin noma da yawan jama'a da ke da akwai a Afirka bai sanya nahiyar samar da adadin madarar da ƙasa irin Najeriya ke bukata ba, balantana nahiyar wadda ke da mutane sama da biliyan 1.5. Ƙididdiga ta nuna cewa a cikin shekara guda, ƙasashen Afirka 51
na kashe dalar Amurka biliyan 7 wato naira tiriliyan 10 da biliyan 860 domin shigowa da madara daga kasashen Amurka da tarayyar Turai da ma Brazil. Kasar Najeriya kadai na kashe dalar Amurka biliyan 1.5 wato naira tiriliyan 2 da biliyan 172. Ko me ke kawo cikas a harkokin kiwo da samar da madara a Afirka? Wannan wani makiyayi ne daga Najeriya. Sunana Abubakar Umar Kwatte, kuma sakatare kungiyar Ghana Allah Fulani Development Association of Nigeria a mataki na jihar Sokoto gafdan kenan. Kamar da ka sani matsaloli suna da yawa, kaga ba mu da isasshen daji. Burtula yanzu duka an kashe, gonaki sun yi yawa a wuraren. Za ga shanu ba za su iya samun haki wanda suka kiyo su samu koshi har su bayar da irin madara wadda ake bukata, wanda za ka iya kila comparative din shi da irin sauran kasashen duniya waɗanda sun ka ci gaba. Za ka ga cewa kiyon mu irin na yanzu ya zama kamar na gado na gargajiya na wancan lokaci. Babu harkar ilimi na zamani a ciki yanzu. Binciken Hukumar Lafiya ta Duniya wato ya tabbatar cewa mafi yawancin al'ummar Afirka na shan kilogram 36 na madara a kowace shekara, maimakon kilogram 103 da ya kamata mutum ya sha a shekara. Hakan na nuna tsananin buƙatar madara da ke da akwai a nahiyar domin inganta lafiyar al'umma. Kowane tasiri madara take da shi ga lafiyar bil'adama? Tambayar kenan da na yi wa Malam Jamilu Ibrahim, wani ƙwararre akan abinci mai gina jiki a Najeriya. Madara da dukkanin dangoganta suna da matuƙar muhimmanci ga lahiyar ɗan adam, musamman idan muka yi la'akari da sinadaran da take ɗauke da su. Akwai sinadarin protein. Hasali ma ba wani ɗan adam da ke iya rayuwa ba tare da akwai sinadarin protein tattare da shi ba. So madara tana ɗauke da wannan sinadarin kuma mai yawa a cikinta. Akwai sinadarin calcium da ake samu a ciki wanda yake taka rawa matuƙa wajen inganta lafiyar ƙashi. Akwai sinadarin potassium, misali rashin lafiyar hawan jini. Wannan sinadarin na potassium yana taimakawa wajen rashin damuwa da ire-iren waɗannan rashin lafiyoyin. Bincike ya nuna madara tana taimakawa wajen rage nauyi na jiki. Wani bincike ya nuna cewa shanuwa ɗaya daga ƙasashen da suka ci gaba na samar da kilogram 12,500 a kowace rana, yayin da shanuwa ɗaya a nahiyar Afirka kan samar da kilogram 200 na madara a shekara. Domin cike wannan gibin da samar da dubban ayyukan yi a ƙasashen Afirka, Malam Umar Magaji na mai cewa hanyoyin da za a ɗauka shine a tabbatar da cewa ita wannan masana'anta ta kiwon shanu da kuma samar da nono ya zama ta ayyukan walajin ta, wato gwamnati ta san da zamanta a ƙididdige mutanen da suke ciki, dala biliyan nawa suke bukata, kuma gwamnatocin Afirka su tsaye su samu da wannan kuɗaɗe a wannan masana'antar. Hanya ta gaba shine a tabbatar da cewa an samar da isasshen abinci da kuma kiwon lafiya ga wannan masana'anta da kuma dabbobi a Afirka, da kuma inganta masana'antar wato ta hanyar kawo injinuka da mashinoni wanda suke tatsa nono da yanka nama da wanke shi da ajiye shi da kula da lafiyar masu aikin da kula da lafiyar dabbobi da kuma nono ma ya ajiye shi misali a sarrafa shi, a fidda mai, a fidda magani da ake samarwa, kuma a hidda ainihin nonon, a kuma a ɗauke shi a kai ma mutane masu bukata har gidajensu su biya kuɗaɗe. Wannan zai samar da aikin yi kuma zai samar da kuɗaɗen shiga ga gwamnati. Wasu 'yan Afirka na ganin cewa ko da ƙasashen Afirka musamman Najeriya ta ɗauki matakin bunƙasa noma da kiwo domin samar da madara, ƙasashen Amurka da tarayyar Turai da Brazil da sauran manyan ƙasashen duniya na iya kawo mata cikas. A wannan magana wai cewa wai wasu ƙasashe za su zo su yi mana kutun gula, wannan kusan abu ne wanda bai kusan ba ma dace a yi tunani akan shi ba, domin za mu dawo ga samar da shugabanni nagari. 'Yan ƙasa su ta hatsi samar da shugabanni nagari wanda suke da ilimin tunani da kaifin basira ta inganta tattalin arziki. Ba wannan kusan abu ne tunani ne wanda bai dace ma a ce 'yan ƙasar Najeriya suna yin shi ba kuma ƙasashen Afirka na shi ba. Idan muka samar da shugabanni nagari, shugabanni masu ilimi na jiya da yau da kuma inda duniya ta dosa, za su inganta tattalin arzikinmu ta yadda za mu yi jayayya da wannan kasashe. Masana harkokin kiwo da noma da tattalin arziki na da ra'ayin cewa idan kasashen Afirka za su kashe naira tiriliyan 12 a fannin noma da kiwo a Afirka kowace shekara, to cikin shekaru 10 nahiyar za ta shiga cikin jerin kasashen duniya da ke samar da shanu da nama da taki da nono da madara,
kuma matsalolin tsaro da rashin aikin yi za su ragu matuƙa. Mabruka Sanusi Ladan, ATS Hausa daga Sokoton, Najeriya. A gaida Mabaruka, kuma da wannan za mu je ga labarin wasanni tare da Sumayya Usman Malikiya. Jama'a barkamu da haka ga labarin wasannin. Hukumar kwallon kafa ta duniya FIFA ba ta da wani shiri na maye gurbin Iran da Italiya a gasar kofin duniya ta bana, a cewar wasu majiyoyi bayan da wani wakili na musamman daga shugaban Amurka Donald Trump suka gabatar da wannan shawarar. An dade ana samun rashin tabbas kan halartar Iran a gasar saboda yakin da take yi da Amurka da Isra'ila. Kasar Italiya wadda ta lashe kofin duniya sau 4 da kasa samun gurbin shiga karo na 3 a jere bayan ta sha kashi a wasan manema gurbi a watan da ya gabata. Ana sa ran Iran za ta kara da New Zealand da Belgium a Los Angeles a ranakun 15 da 21 ga watan Yuni da Masar City ranar 26 ga watan Yuni. Gasar kofin duniya wadda za ta fara a ranar 11 ga watan Yuni za a gudanar da ita ne a kasashen Amurka da Canada da kuma Mexico. Ita ma dai hukumar kwallon kafa ta nahiyar Turai wato UEFA na tsawon wasanni 6 sakamakon kalaman warin launin fata da yawa dan wasa Vinicius Junior. Dan wasan mai shekaru 20 ya kira Vini da biri wanda a lokacin yasa aka tsaye da wasan na wani lokaci. Kungiyar Real Madrid ta fuskanci babban koma baya sakamakon da Ada Gula da Ida Militao ba za su buga sauran wasannin kakar bana ba saboda raunukan da suka ji. A cewar majiyoyin kungiyar ana sa ran 'yan wasan biyu za su yi jinya kusan mako 4 amma za su murmure kafin a fara gasar kofin duniya wadda ta rike kasa da kwanaki 50 a fara. Ranar Gula ya ji rauni ne a lokacin atisaye, shi kuma Militao ya ji rauni ne a wasan da Real Madrid ta ci albas da yana nema a La Liga ranar Talata da yake sauran wasa 6 a kammala kakar bana. Barcelona ce gaba a teburin La Liga da maki 82 inda ta bar Real Madrid ta biyu da maki 73. Kungiyoyin biyu za su haɗu a wasan El Clasico a Camp Nou ranar 10 ga watan Mayu inda Barcelona za ta iya lashe kofin karo na biyu a jere idan ta doke Real Madrid wadda za ta kare kakar nan ba tare da lashe kofi ba karo na biyu a jere. Magoya bayan Chelsea har yanzu suna nuna ci gaba da farin cikin su. Magoya bayan Chelsea har yanzu suna nuna ci gaba da farin cikin su kan sallamar mai horar da kungiyar da aka yi a makon nan bayan da kungiyar ta kasa yin abin a zo a gani na rashin nasara 5 jere a Premier ta kasar Ingila inda suke faɗa dama bai da karewa da zai horar da irin wannan kungiyar. Ko me suke cewa? Mai magana sunan Alhaji Aminu mai unguwa chairman na yan Chelsea daga FCT Abuja. Alhamdulillah za mu ce magoya bayan Chelsea na fadin duniya gaba daya dama abin da muke nema ya samu domin mu mun san wannan coach namu dama bai isa ya rike mu ba a wato abin da muka dauka a shi mai Chelsea yayi amfani da wannan dama saboda kocin shi ne a wani karamin team a can Faransa yake ganin bari yayi namu yayi gida to wannan bai ko sadda ya buga kwallo ina ya buga ma kwallo Hull City ya buga ma da Brighton kuma dukkan su nan ba bibi yayi dama dai hwada ne da shi sai ake ganin kamar wani coach ne ba wani coach bane ba duniya ta san haka Alhaji Fatin daya kowane lokaci ka karya mu record din da muka dade ba a karya mu shi ba rabban da a ce a Premier mun yi wasa guda 5 ba mu sa ko kwallo daya ba shekara 115 duniya ina ake haka wannan coach ya cuce mu kuma za mu ci gaba da mai ba shi yasa muka ta yin back to Sunday za mu ci gaba da mai Allah ya isa daga nan har shekara kusan 100 in mun kai saboda ya yi mana abin da ma ba wanda ya taba mu shi ya za a ce kwallo ma mu gaza sa ta a raga look at irin abubuwan da muka yi ma PSG wanda duniya ta sani ya zo ya sa aka samu kwallaye kamar ruwa ai saboda haka wannan coach gaskiya mun yi matuƙar farin ciki ko wasa ɗaya ya rage ba wai saura wasa 5 ko wani abu ba ko wasa ɗaya ya rage dama kamata ya yi a korai ai mai korar kare ciyaman na yan Chelsea daga FCT Abuja. A makon nan za a dambanta a wasannin gidajen dambe daban-daban da ke Najeriya inda fara da jihar Sokoto guwa garkuwan kurma da silaka za su yi sai bahagon Ziyanu da bahagon Ramadana bahagon tabara da shagon na dada can kuwa a jihar Katsina alasan garkuwan bahagon yan sanda da bahagon alkansila karami dogon Messi da garkuwan Cindo a marraba gidan bambarewa ma ayi kullum da shagon na Aisha dogon Messi da bahagon alkaoji. Karshen labarun wasannin kenan a halin yanzu. An gaishe ki Malikiya. A madadin sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS da ake saurare ta manhajar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok daga nan Najeriya muke godiya da kasancewa da mu. Haka ma kuna iya sake sauraron mu a duk lokacin da kuke bukata a shafukanmu na sada zumunta duk a ATS Hausa. Sai dai kada ku manta shirin na zuwa muku ne daga gidajen rediyo na Gari FM birnin Kebbi da Bayawura FM da ke Yawuri sai Caliphate Radio na Gari FM da ke Sokoto birnin Shehu. Haka kuma an saurari shirin a gidajen rediyon Rahama FM da ke jihohin Tawa da Arlit da ke jamhuriyar Nijar.
A madadin su duka, Hafsat Iliyasu Dambo ke cewa ku zama lafiya. ATS Hausa, kafar yada labarai ta zamani.